cike mini gurbin abin da na yi rashi, ba ni da kamar ke a duniya. Da fatan baka samu matsala ba sabanin tunanina. Idan da tunaninki a ƙarƙashin ƙirjina, idan da hotonki a ƙarƙashin zuciyata, sabanin tunani ba zai zo mu. Two blind lovebirds, married to each other, having everything in common and could forsake anything for each other. Nishadda Global Resources Limited returns with an emotional tearjerker, Sarina. Ban cika yin hulɗa da masu ƙananan shekarun irin nawa ba. Ashe kana gani. Ni ma baka tunanin zuciyata fitila ce a gare ni? Ina so ka bani wasu 'yan mintoci za mu yi magana. Idan ba za su ɓata lokaci na masu amfani ba. Kana mara ido bai kamata ka aure mara ido ba. Amma an taɓa gaya maka cewa kai mahaukaci ne. Kada ka ɗauka na zo na amshe ta kyauta ne. Ire-iren su ina da su kuma zan baka koda sun kai naira miliyan 10. Kuɗi, gida, mota ba su kai darajar muryar matata a gurina ba. In na ji sautin muryar da ba ta kawa sai na roƙe ko zuciyata ta kulle in ban ji ka ba. Yaɗe? Yanzu menene mafita? Mutuwa ce kawai. Barin damuwa a ciki babu abin da yake haifarwa sai matsala. Kina ganin hukuma za ta hukunta wanda ya maka laifi? Sosai ma kuwa. In ma da abin da ya fi fyaɗe babu wani abu da za ka iya aikata masa. Duk hukuncin da za ka mu na amsa. Ko shekara zan yi ina yi mata fyaɗe babu abin da aka yi sa yi min. Sarina, me ya faru? Sarina, Me ya faru mama? Sarina! Halin da ƙasar nan ke ciki yanzu, gata ɗaurin gindi su suke taimakon mutum. Wannan shi ya jawo kake ganin cewa mai ƙarfi yana tauye hakkin mara ƙarfi. Makaho ne, ta yaya zai tabbatar mana da wanda ya kashe masa mata? Amma sai na lura kamar akwai tsoro a cikin al'amuranka. Ba wai tsoro nake ji ba. Idan na kawo hujjoji na fa. Saɓanin idan kuma ba a ci nasara ba, menene makomata? Kai kuma menene makomarka? Ki zaɓi ɗaya, ko ɗanki a raye ko kuma kashe shi. Sauke mana. An ki a sauke. Sarina.